Yawwa, yau magana zan yi akan mutum da ya kasance guda ɗaya mai ilimi da ya fita daban a cikin al'umma. Ni ma ba jahila ba ce ba. A'a, to ni ma ban ce miki jahila ba ai Hajiya Kyauta. Kawai dai ina miki magana ne akan wanda ya fi ki ilimi. Babu wani daɗin baki da za ka yi min. A'a, ba magana ce ta daɗin baki ba ai. Kawai so nake ki fahimta Abdurrahman Adam Jidda wato Shatan Arab ya fi ki ilimi da sanin ya kamata sannan mutum ne shi mai gaskiya da riƙon amana. Na ma wuce haka a gurina. A'a, to ai ba iya wajen ki ba, a wajen kowa ma Shatan Arab ya wuce dukkan yanda zaka faɗe shi. Sai dai To, Aliya sai dai me kenan? ban ji ka yaba abinci da na kama ba. To ai yanzu ba magana ta abinci ake ba, magana ake ta sanin daraja sai ɗan daraja. Ku duba lamarin mana. Ranka daɗe, kai ma abin da ya kamata ka duba. To ai sarki ni na riga da na gama duba lamarin. Shi ya saka duk girman Gujiba local government babu inda na yadda in tura kuɗi na ko kuma in je ni in saka kuɗi na sama da gurin Shatan Arab da ke cikin garin Buniyadi. Allah ba na son shi. Ah, ba maganan shirme nake ba wallahi. Maganan gaskiya nake in dai kina so ki saka kuɗi a POS ko kuma ki cire kuɗi akan farashi mai sauki to sai dai ki je ki gurin Abdurrahman Shatan Arab da ke cikin garin Buniyadi. To shikenan. To, sannan ba iya nan ya tsaya ba. Iya bude money point account da kuma ofe account sannan ya maka ATM a nan take. Kawai ku dai ku garzaya. Ƙaryar ta ƙare. A'a, ai ki faɗa, ki ƙara faɗa kanki tsaye. In dai da Shatan Arab a Yobe, to ƙaryar ta ƙare. Ba ni nan. A'a, to ai Hajiya ni ma ba ni nake bayarwa ba. Shatan Arab ne, sai dai in zaki je inda yake in miki kwatance. Na yadda zan je. To zaki same shi ne a cikin garin Buniyadi. A bakin kasuwa daidai kusa da shagon Alhaji Goga mai siminti ko kuma ki kira wannan namban kai tsaye domin samun sa akasin haka kuma ko me ya faru ba ruwana.